sake dan zaki da ɗaya girma bala bobo Allah shi ne ke so na kuyi haƙuri samu rashi Allah shi ne ke yiwa kadara ta zo na san ba mai karewa mai tawassali kun manzo na ɗin maiwa a shi na rike na san na fi gaban wawa ita duniya makaranta ce kuma na gano wasu sun tara wasu kusa sun je sun nemo kowa da irin baiwa tashi a na gano lokaci yayi matasa tashi kuma nemo wai menai ni makauta na jin haushi na ne wakar al'umma na nema na mantawa Allah ke da komai na bayan kaina bane ba ilahi ne shi ya tsarawa al'umma suka sanni ne na sha fama kafin riske matakin nan ba na tsafi shirka Allah shi na rike mai bin boka ta fannin waka yayi sake ka rike Allah ibada malam kar ka sake na sharifi bala bobo na kan hanya zuciyar mu fari babu baki sai niyya mun samu yabo da shaida kai a gidan duniya hanyar su nabi iyayen sun mana tarbiyya har ogana dole na ce maka na gode ka ban dama kasa na hanya na gode oga Umar bala bobo kai na gode ka bani kulawa dole ne in yabawa sakona gun kuma soya na gode asalin kuna san kayi na daɗa na gode ɗan adawa na ɗan gulma na masu zagi na dangin mayo kude kujiyo za ku yi wayo har auta a raina za mu je mu yi waka ku yi haƙuri na zama gwarzo dan nai kwazo ba na gizo wannan wakar masoya sun mata lasisi ku yi haƙuri a ku yi haƙuri haƙuri